Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbina wassalatu wassalam lima habibina ya Allah ya Rabbana anta maksuduna ridha wa matluduna dunyana wa ukhrana ya Rahman ya Maliku ya Kudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar Mutakabbir ya Maliku ya Baris ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaqu ya Fattah ya Alim ya Qadir ya Basit ya Mufid ya Waktu hawa ijana, alhamdulillah.